Za a yanke wa Dauda Kahutu Rarara hukunci kan ɓatanci da ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Mahaƙa TV Channel. Wata babbar kotu da take zaune a Sokoto za ta yanke wa Rarara hukunci akan ɓatanci da ya yi akan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Dauda Kahutu Rarara dai an shigar da shi ƙara ne tun a sati biyu da suka wuce akan wani taron manema da labarai da ya kira ya gaggaya tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari magana akan cewa Muhammadu Buhari shine ya damalmala ƙasar nan sannan ya miƙa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai kuma magoya bayan Buhari da kuma masu kare tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari sun maka shi a kotu tun a satin da ya wannan maganganu inda yake cewa Muhammadu Buhari ne ya dama-dama da ƙasar nan a gaban 'yan jaridu a idon duniya sakamakon wai ya miƙa Bola Ahmed Tinubu mulki. Su dai wannan magoya bayan Buhari ko a ce masu kare Muhammadu Buhari tsohon shugaban ƙasa sun maka shi a wata kotu ne da ke Sokoto sakamakon wannan ɓatanci da Rarara ya yi wa Muhammadu Buhari akan ya ce ya damalmala ƙasa. Kuma ana kalubalantar Rarara akan me yasa tun lokacin da Muhammadu Buhari wato yake kan mulki bai kalubalance shi ba sai da ya bar kan karagar mulki. Shi dai Dauda Kahutu Rarara ana zarginsa ne dama da wannan abun halinsa ne sakamakon mutum in yana kan mulki ba zai iya fito ya gaya mai gaskiya in akan ba daidai yake ba ko kuma ya ba shawara akan wata kofa da ya gani ta ɓaraka to ba zai gaya mai gaskiya ba sai dai idan mutum ya sauka ya koma kuma yana zaginsa yana aibata shi da cin mutunci. In ba a manta ba Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Shekarau haka sakamakon tun a lokacin da Shekarau ya bar kan karagar mulki 2011 kenan da yana yi wa Shekarau waƙoƙi daga baya kuma da Shekarau ya bar kan gwamnan Kano nan ya dawo yana sukar wato Malam Ibrahim Shekarau tsohon gwamnan jihar Kano ya koma yana yi wa Rabi'u Kwankwaso waƙa. To daga Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar kan karagar mulki na gwamnan Kano a 2015 to nan ma ya zo yana ƙalubalantarsa yana sukansa yana zaginsa. Shi dama Dauda Kahutu Rarara an san shi da wannan abin idan ludayinka yana kan dawo to ba zai gaya ma komai ba amma kuma da zarar ludayinka ya bar kan dawo wato ka bar karagar mulki to zai iya fitowa ya gaya ma kowace irin magana ce sakamakon ka gama mai amfani ko a ce ka gama baka da wata fawa da za ka iya ɗaukar mataki a kansa. Idai Dauda Kahutu Rarara dama wannan halinsa ne duk wanda suka san shi sun san shi da wannan ɗabi'a tashi na cin mutuncin mutane da zagin mutane da aibata wadda baya so ko kuma wadda ba ɗan jam'iyyarsa ba wannan halinsa ne. To yanzu dai a halin da ake ciki kotun dai mai zamanta a Kaduna za ta saka ranar sauraron ƙararrakin wannan rara da aka yi akan taɓa martabar tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari da ya yi. Wato masu kare Muhammadu Buhari sun maka shi a kotun ne a satin da ya wannan kalamai na ɓatanci ga Muhammadu Buhari suka ce wannan abun ba na abun a ƙyale shi bane ya kamata a ɗau mataki a kansa. To tuni dai kotun ta amsa kuma za ta yanke mai hukunci ko kuma za a ce za a fara sauraron wannan koke da suka kai. Kar ku manta idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha ta mai albarka wato Mahaƙa TV ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode za mu ci gaba da kawo